sauwatin tafin yara kankana da ke hangowa a 'yan kukan tarwa bayan tafin yara kankana da sauwatin an gudar masu asayarwa da tsofaffi wasu na sussuka suna yau haja ta koma taro matan aure wasu na yin daka na tunkwal don neman taro matan a ƙauye na dutsen nika suna a zawa masu bidar taro mata saffa a masu kiɗan duma da wasan shan tuko sun sha gwaggwaro ga ɗan tsoho mai saran ice yana a cin marke don neman taro dai sa'in sai na ji bindiga a man aka ki tamkar bambaro gari ya ɗauka sautin bindiga a man allagaita dan ɗan bayaro ashe gurbi ne gurbin adamu a yau ya dawo jikan bayaro.